1% din cikin mu anan sai ya dawo muka tawo. To Allah kuke gani idan aka ce kowa ya tako motarsa. Ina jin ai ba za mu ƙara taro a wurin Tropicana ba. Da girma DC. Da girma DC ina miƙo gaisuwa. Da girma DC. Da girma DC ina miƙo gaisuwa. Ina so da Allah meeting din mu next. Gaskiya ba za mu yi a Royal Tropicana ba. Allah ya sa mu rajin baya jina. Abinda muke so mu je da Allah wani guri ne yake da parking space na kamar mota dubu. Inda stadium za mu iya zuwa mu je can Allah ya. So idan haka za mu je da motocin mu baka. Ni dai tawa in dai na siyasa na saka wannan tambarin na pin coin a jiki. Din kewaye gari insha Allah. Allah ne wannan aiki. Masha Allah. Bayan wannan shine muna da Inks Nation DAO Foundation. Wannan shine abin da muke ciki. Mu wannan mun dauke ta kamar kasa. In na ce dan Najeriya ne. Ai a Najeriya ne. Bayan dan Najeriya ne kuma dan Inks Nation ne. Nation dina, okay. Na ji musu biya karanta ya kusura mana ba me ma'anar Inks da kuma ma'anar Nation ne. Ba na so shiga cikin wannan is because shi ya bani training. Mun san ko masu musabba ne idan kai kiwon malamin ka gyara ana karatu sai ya kwashi haddarka. To ina gudun kan musu ya kwashi haddata wani ne shi. International DAO Foundation shine One United Global Family. Da Allah muna so mu zama haka. Na san tun a yanzu mun zama haka. Wani kewa ya can wani samu wani mareshin gani. Muna da wani gari da ya fi Kano? Ai ko a Saudiya in banda Makka da Madina wannan haraman su nake so the most. Wane ne na ukunsu? Wallahi sai Kano. Ina son Kano. Da haka Inks Nation Global Foundation, One United Global Family Kano chapter shine kun ga gatan barinmu. To wai su wane ne Kano chapter din nan? Su waye jagorori a Kano? Ina jin akwai wanda bai san mai girma DC ba sai yau. Akwai wanda bai san mai girma Secretary General ba sai yau. Akwai wanda da yawa ba su san escorts din Kano. Akwai wanda da yawa wani ma yana local government amma bai san wane ne coordination dan guda mutum ɗaya ne dan autansu. Kun ga dan autansu nan. Wannan shi ne dan autansu. Allah sarki shi ne dan autansu. Su shi suke ba training. To wayannan inda kana neman wane ne Inks Nation Kano. Don Allah ya da wayannan inda ka zo gurin su. In har gaban UTI kake so a kai ka. Insha Allah za a kai ka. UTI shugaban kasar Inks Nation. Kowa shi bane. To masha Allah. Dan haka muna ta jin tsoro. Ni ma akwai wanda suka tambaye ni da yawa. Wai wannan abun naku da kuke yi sec ta yarda da shi. Wani ma kai tsaye zai zo ya ce sec ba ta yarda da wannan abun da muke yi. To kuma cikin satin nan sai ga wani abu. Duk da mu duk wanda yake wannan harka ta blockchain technology ya sani. Ba ka da bukatar sai sec ta yi approval din. Kai. Ba ka da wannan bukatar blockchain technology. Sannan mu dawo mu zo mu tafa wa Inks Nation. Dan shi ne abin da muke ciki yanzu. So sai sec ta ce wai ta yarda da blockchain technology. Ta yarda da harkar blockchain. Wannan yana nufin ta yarda da Inks Nation kenan. Ta yarda da shi. Da haka yanzu ba mu da matsalar ko dan jarida ya zo sa ka a gaba ko wani ya zo don wani ya tambaye ni. Dan jaridan da ya ce mun wai kun yi rijista da sec. Na ce kai ma ka yi rijista da sec? Ai ni ba ruwana da sec. Na ce ai ni ma ba ruwana da sec. Saboda yadda kake tunani na ce amsar da kake so in baka gashi na ita kake bani. Amma tun da ba layin ka bane kamar yanzu yadda in ka zo ɗaukar rahoto ba zan sa ma baki ba. To idan na zo ina harka ta Inks Nation kawai ka tambaye ni me kake so ka sani wanda shige ma duhu ga kawai ka tafiya. To dole dai ya haƙura. To wannan shi ne.